Assalamu alaikum, barkanku da zuwa AI with Ufar. A yau zan nuna muku yadda ake ƙirƙirar bidiyo na sakan 30 da Grok AI kamar irin wannan. Zainabu kin gani motata, ni ma mutum ne wallahi. Kai da motarka amma magana nan bata isa ba. Zainabu, ki yada ne, ki tare da ni. Ni ma na da abin da zan kawo a gida. To don mu gani. Amma ka kai sauri. A wannan bidiyon na yau, zan nuna muku yadda za ku yi amfani da Grok AI har ya muku bidiyo na sakan 15, 20, har 30 da kuma prompt guda ɗaya. Za ka je ka rubuto prompt ɗinka abinda kake so kar ya faru, kuma ka ba Grok kuma ya maka wannan bidiyon mai tsayin nan ba tare da ka ɓata lokacin ka kana ta wani extending ko kana ta wani screenshot kana jone-jone ba. Ku bi wani a sannu don ganin yadda za mu yi amfani da shi. Da farko dai za mu shigo cikin browser mu kamar yadda kuke gani haka. Bayan mun shigo kamar da wannan website ɗin da muke ce muku mai suna remove sora, wanda muka ce muku suna ba da credit. Ga yanar remove sora watermark.online, remove sora watermark.online. Gashi nan kun gan shi, saboda ba na rubuta shi a comment section ba, mutane suna cewa a rubuta wani lokaci kamar su YouTube din ba sa son su ma ana rubuta kowane irin link, ba kowanne suke yan ba, na sa wani ga suna goge shi. To ga nan dai yanda yake haka za mu shige shi. So bayan mun shige shi haka kamar yadda kuke gani dai gashi na shigo, kuma ina shigowa kun ga an ce za a bani credit. Kun ga yau abin da aka ce a bani, wata rana su bada 60, wata rana su bada 20, wata rana su bada 10, yau dai 5 za a ban. Dama ga ya ce ina da 42. To sau haka ga yanan na danna wannan claiming din. To kun ga ya koma 47 nawa. So haka suke kullum ka zo, wani lokacin kai sa'a ma kana zuwa a baka 60, kamar wata rana da na zo kai aka bani 60 ya cike 100. To highest dai abin duk kyautar da za a baka ba ta wuce credit 100, daga 100 ba a ƙara ma ko sisi. So wani lokaci ma nakan yi login out haka in fita gaba ɗaya. Idan na fita gaba ɗaya na dawo, abinda ne wancan karan kenan, kuma sai na kawai an ƙara bani wani bonus ɗin. Kamar yadda kun ga yanzu ga yana ƙara fita, bari in ƙara jarba ko zan samu bonus ɗin. Kun ga ina fita kawai sai aka ce mini claim 60 credit. To ga yanan zan taɓa shi, in kai sa'a sai kawai sun ƙara maka. So kamar yadda kuke gani bayan yanzu an ba mu credit ɗinmu guda 5 ya haɗe muna da 47. To yanzu kuma abin da za mu yi shi ne ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu je wurin Grok kai tsaye mu danna wannan menu ɗin. Bayan mun danna menu za mu zo under AI video ɗin nan kamar yadda kuke gani gashi na taɓa shi. Sai in je in nemo Grok, ga yana a gurin kuna gani, sai in taɓa shi. Bayan na taɓa Grok zai buɗe min kamar haka. To kamar yadda kuke gani gashi na selecting Grok under video AI video, nan gurin zan sa prompt ɗina ne. So haka zan ta nan ƙasa zan selecting duk abin da zan selecting, kamar aspect ratio kun ga na yi selecting wannan. So kun ga nan gurin duration ɗin nan kun gani, kun ga sakan 8 aka bani. So sai in ja shi gaba har sai ya kulle 30 kamar yadda kuke gani. Nan aspect ratio wannan kuma in canza resolution ɗin ya zuwa wannan kamar yadda kuke gani. So kun gani ga abin da za a caje ni 60. Saboda haka kun ga da ina da 60 to zan iya yin sakan 30. So ban da 60 to sai in sauko da shi wannan aspect ratio ɗin, ko kuma in rage mai quality wanda ban so in yi. In na rage mai quality kun gani a sakan 30. To amma tunda wannan ma abin da ya kama, tunda practicing zamu yi yanzu, zamu koya muku ne abin da ya kama, zan yi amfani da wannan quality kuma in kirkire shi da wannan. Kun ga akwashe 35 credit din nan, wanda in ko da na so sai in sako da shi zuwa 20 misali haka. In na sako da shi zuwa 20 na maida shi aspect ratio din haka, kun ga 40 za a caje ni. To amma abin da za a yi kowanne zai iya, zan yi amfani da 20 din don in samu quality mai kyau, ko kuma in yi amfani da shi kuma 30 din amma in rage quality mai kyau. To yanzu kai tsaye zan chat GPT ina in ƙirƙiro prompt ɗina mai tsayin kaza hakan da nake so, sannan sai in zo in baku kuma ku ga yadda zai yi. So yanzu zan wuce kai tsaye zuwa chat GPT ɗina, sai in ƙirƙiri prompt ɗina in dawo kuma in haɗa shi. To yanzu kamar yadda kuke gani gashi na riga na kwafo prompt ɗina. To saboda haka kai tsaye bari ma in kawai na yanke shawarar sakan 30 ɗin zan yi mana kamar yadda kuke gani, sai in rage quality kawai. Tunda ba quality muke after shi ba, saboda muna son mu nuna muku yadda abin zai kasance. Kun gani na zo za a caje ni sakan 35. To saka yanzu zan zo in kai, kun ga dai Grok ne selecting, ga nan kuma zan sa prompt ɗina kamar yadda kuke gani gashi, kuma na ce sakan 30. To yanzu sai ka taho nan ƙasa kawai sai ka danna create, ga nan kun gani yana queuing, ga nan ya fara generating a nan gurin kun ga da sakan 30. To saboda haka yanzu sai ku jira mu gani
ya bayan ya gama din zan kunna muku bidiyon ku ga yadda zai kasance. Ga yanan kun gani an cire min saura yan sakan saura credit 15 ya rage mini. To yanzu za mu jira bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba, in ya gama za ku ga sakamakon da zai bamu. Yauwa to bidiyon ya zama ready kamar yadda kuke gani gashi a nan gurin. Bari in kunna muku shi ku gani gashi. Kedi Zainabu, Kun gani? kin san kina da kudi shi yasa Kun nake so gani na kuma gashi nan kuma sakan 30 ne da Grok. Kamar yadda kuke gani dai sai kawai mai zaka yi sai downloading kawai. Shikenan ba tare da ɓata lokaci ba, kun gani mun kunna shi yayi, to sai kawai ka danna download ɗinka. Kamar yadda kuke gani. Kun gani Grok ka yi shi da sakan 30 hankalinka kwance ba tare da ka sha wata yawan wahala ba. Haka abin yake, sai kuma gobe sun ba mu credit mu zo mu jona kuma mu samu abin da za mu ƙara amfani da shi. Ga nan kun ga yayi downloading a cikin wayata, wanda kuma zan iya kunna shi kai tsaye kamar yadda kuke gani. Bari in ƙara kunna muku ku gani. Kun gani sakan 30 dai ne a nan kun gani? Yawa gashi. Kedi Zainabu, kin san kina da kudi shi yasa nake so na wurin kifa. kai dai bar magana. Gamo tata nan ni ma fa mutum ne. Zainabu kin gani motata ni ma mutum ne wallahi. kai da mutarka amma magana nan bata isa ba. Zainabu, ki yada ne.